da abar fari na kukan zuciya shi yasa na yi shirin yau na zana kaunar ta bugini na ta mamaye jikina ita ce ta sa shauki a raina ita ta yi suna a ko'ina ita ce abar faɗa ni a gona ta canja tsarin da ke ranta da ita na yi burin na zauna dukkan tunani na akanta a duniya ita za na nuna na yi zaton za ta yi agaji sai na ga ta canja a gona da ni da ita mun ɗauki lokaci cikin soyayya da kauna rabuwa haka muka saka a zuciya haka muka auna sai na ga ta canja a tsari ta ajaburin da ke ranta na tambaya mene dalili kawai sai ta ce min na barta na daina soyayya a duniya ina tina haka ne ta furta na rikice sosai a lokacin dukkan jikina ya jigata bani da tabbacin mai ya faru da ni da wacce nake ta fata me dalilin da ta bar ni kullum burina a kanta ina tuno sirri na zuciya da shakuwar da makai da ita sai na ga duniya babu kowa ita kadai raina ya yanta ta bar ni kullum sai tunani sannan da kunci na rashinta ni yanzu komai ya yi zafi domin zuciya ta wahalta na rasa ni inda zan koma dukan kaunata na bata gare ku zan koma abokai ku bani shawara ni akanta